The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish. Assalamu alaikum. Ga barka ne. Yau barka dai. Da Allah mai shagon fa. Mai shagon ba ta nan amma ni nake zama yanzu a shagon. Me faru? Kai. Wallahi abinci nake so ne. Abinci? To zo nan mana zo nan. Kuna da shinkafa ne? Akwai shinkafa, akwai taliya, sannan akwai makaroni, akwai kuskus, akwai indomi, sannan akwai uwa. Kai, gaskiya kawo min tuwon nan. A kawo Tuwo nake so saboda gaskiya a kaka sa nama. A kawai tuwo zaka kawo. Ha. Ka. ba wani dan abin sha haka da za a kawo. A'a kaka da. Ya tuwon ya isa. Ya ishe ni kaka da mu. Na gode. Ka. Ya ishe ka kuwa karo. Ya yi. Hai. Alhamdulillah. An samu ruwa mana. An samu ruwa. Wannan bai ke ba ka dore hannu. Wanke. Wanke. Ai ka gan mu nan in dai martaba kwastoma ne. To ina tunanin kaf cikin unguwan nan babu inda ya kai nan gurin. In dai a martaba kwastoma ne. Ai haka muke. Kai. Kai. Alhamdulillah. Allah shine abun Kai. Oga na gode kaji. Kai. I'm very stupid. I'm very foolish. Ban gane ka gode ba. Oga na ce na gode. Ai na yi To godiya. ai godiya dole ka gode da mutum da ka zo ka sai abinci kuɗi na fa ai kuɗi zaka ban. Oga kuɗi kuma. Mana. Wallahi tallahi oga ba ni da ko sisi. Oga aka ce idan ka ci abinci idan baka ci da nama ba. In ji ubanwa. Saka san saboda yanayi mana. Kai ka san shi ban san shi ba. Wallahi sai ka ban kuɗi na. Da muka zo muka tashi yin tuwon shi garin da aka yi kyauta aka ba mu. Ko man gyaɗa da manja da kayan da muka saka. Dan girman Allah ka yi hakuri. Baka da kuɗi? To na rantsa da girman Allah sai na baki kuɗi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. I'm very stupid. I'm very foolish.